dakata cina ka in cina ba ruwa bane ba da gumina na je na samu na kowa ya cina shi kawai kowa ya cina shi haushe haka zami yau da gobe ai na Allah ne yau in kai ne gobe ba kai bane ba Allah ya kai mu gaba da shi ba wani abu kai wato an daina ciyayya kenan ko an daina ba wani abu duniya ce ai addana ma in ka ci abin nan Allah ya tsino zuwa ka an tana experience da kai kuma ai wata wallahi ba ka ba ka sun yi an tana experience wa kuma san kai baka san ya kasu ba ji me ake baka san ya kasu ba ina yake ran abu din Abuja an tusa kamar zaka tafi Dakata na san ai akwai ya kasu a wajen da daga hannun dama billahi la ilaha dan samu kazar bara ka jin gaya ma mana ka saurare ni ka ji ina jin ka akwai farfesun kayan ciki kai akwai kaza hadda wisu ma da akwai hadda wisu abin da a TV billahi la bara ka ina irin naman nan da ake gudura ta din da ake wannan din da ya yi da duk da akwai naman saniyan nan billahi la duk abin da kake nema a can zaka same shi ya ka shi yana abu din Abuja yan tusa daga hannun hagu ko dama daga dama Allah ya bari je na gode abokina ni ma bari je ma yau gidan kudi na da Allah yake maka banka je da ji maka baka Allah ya kina sai ku je aka kai baka ce in baka ba baka ban ba ka tafi yakas ka tafi yakas ba abin da ba za ka samu ba na gode ku shi nan yakas Allah ka kawo ba a gani ga alhafa kayan su kuma wallahi za ka sun kokari ga kayan ba ga hannun za ka zuka ci maganin ruwa kenan